mai isa magwarar zance barin na da ƙarshen aiki. Ya mai isa magwarar zance barin na da ƙarshen aiki. Farko na sa sunan ka gwani ya Allah ka gyara ɗabi'ata, na fata da la'ila bi don wanda shi ya rera ta, na sidi wanda ya gyara ni ya Allah ka amsan kalmata, kullum na ji ni kamar sabo tamkar yawan ban fara ba. Allah ka yarda ka buɗa min nan yaban da sai na gigice, komai idan na nufa Allah rabbana ka sanya min dace, burin kan ba mai girma al'umma ya zamsin limauce, fadan isa ta ba Allah don wanda bai sauko duka ba. Ya mai isa magwarar zance barin na da ƙarshen aiki. Allah salati ba adadi da isar da ba ta karewa, kai washirin da ka shirya shi mafaka makamin kamawa, Allah ka sa da sabon sada da auliya ban warewa, shakji yali shakti jani da gausin da bai san raini ba. Maula ya sanni da hutawa waye ya ce ba kai ne ba, kai banga banga kan lamarin ba ta ba ta sani na furta ba. Allah ya kara ma matsayi ba da ina yin waka, sidigar kuwa ta aikai ne ba ni nake yin aikin ba. Ya mai samu gurar zance bayan na da ƙarshen aiki. Jirgi rufe ka kwai wala komai wuya komai gaba, santar sanin manzan Allah sharbuwa ya ja maka yayi gaba, komai na ce maka ya sidi sai in ji ban ce ofan ba, hasada ta mai ya kare ya kasa cin ma ya abba. Waye ya ɗaukaka Allah ne ko tsoro ba zai sa ku faɗi ba, ban tsoron zagin mai idan ba shi na kewa aiki ba, bai masani waye mafaɗi tun Jibril bai san Allah ba, waye faɗin sa faɗin Allah in ba ma'aikin Allah ba, waye na farko tun farko in ba gwanin da na furta ba, waye ya zama gatan Allah tun ba izini da dabara ba, waye yake da abin cewa duk cikin sa in ba annabi ba, da wa Allah yake ji ne ka ba alamin in ba annabi ba, waye ke hawa sufar Allah in ba na saman addini ba, ka dole ne manzan Allah ko min kiri bai so aka ba. Ya mai samu gurar zance bayan na da ƙarshen aiki. Kurman baki sai dai aigun fassarar ka ba dai alam ba, ya ta kamar zatin Allah ne za a ce ba tauye ba, ya dan gaban goshin Allah ne rabbana bai yi ma ba, salati yake ma dan matsayi ya da babba dan babba. Kai mu jinjinawar Rasulallah da shi Allah ke budawa, shine ya bayyana Allah kuwa aka san shi ba mai canzawa, shine hakikar kun bai kun mai isar da ba ta karewa, wallahi yayan alam ne na faɗa ba zan kuma canza ba. Ya mai samu gurar zance bayan na da ƙarshen aiki. Ba za na ce masa Allah ba, ba za na ce masa bawa ba, ba za na ce dan Allah ba, amma bai kama da lita ba, kowa da rai yake motsi in babu rai ba zaye ba, ko gwani manzan Allah ba da rai yake yin wannan ba. Matsayinsa ya wuce lissafi ƙarshen batu zancen kenan, Allah ya ce masa ruhinsa yin babu rai to ya kenan, farkon ma'aiki haske ne ko ka kyaye zancen kenan, ƙarshen sa ba dai in yi shiru kan wasu mu ba zai ɗauka ba. Ya mai samu gurar zance bayan na da ƙarshen aiki. Hasken sa Allah ya yi shi bayan da kai Adam ba, shine kadai nutsuwar Allah zo nan ba zan boye maka ba, ɗauko gishiri ka da ruwa wanne ne ba wanne ne ba, ba dai sayanta jama'a ba za na ce mara Allah ba. Koma cikin can wannan jami'i ka je yanda rabi ya koda shi, shugaba jiki ne ko sufa ba wanda zai iya gane shi, inuwarsa ce ta zo mana nan har yanzu mun gaza gane shi, wuyansa ya fi gaban buya ba na faɗa ba hujja ba. Ya mai samu gurar zance bayan na da ƙarshen aiki. Shi ilawu ya yi saboda isa tun kun baye mata gefe ba, shine ya fara yin bauta lokacin baya addini ba, ya sujjada tun ba goshi lokacin baya ya makani ba, rabbana ba shi da suna waye matsayin ba kai ne ba. An ce mana inuwarsa ce ta zo mai sa ainihin bai zo mana ba, shi da rabbana ta makarrai ne da jiki ba zai yi kawara ba, in babu rai to ya kenan jiki ai ba zai iya aiki ba, jin daɗin Allah annabi ne ko kanku ba zai ɗauka ba. Ya mai samu gurar zance bayan na da ƙarshen aiki. Burin ilahu ma'aiki ne ya cika shi ko ba ku gane ba, na ji marsalai sun zo da yawa ba su yi masa yadda yake so, wasu an kace wasu sun tsere na wane kaɗai bai tsere ba, jarumi guda ɗaya ne wallahi ko ban rantse ba. Wai wa yake baiwa ne
Allahu ne ko annabi ne, girman ma'aiki girma ne, shi a ko ina mai iko ne, a gurin ka ne a gurin Allah, dan Allah annabi ya yake ne, kai ne kawai kai ne ba za a ce maka uffan ba. Ya mai samu zance barin na da karshen aiki. Dan dakata ku jiraye ni in bayyana muku sirrina, san sai ya fi addini girma, shi kadai na dauka aikina, san sai ya fi sallah har azumi, ku gane batun nan dangina, dan san sa Allah ke uzuri ba na faɗa ba hujja ba. Matsayinsa ne ya wuce matsayi da wansu sai an sayanta, jirgin da ya kawo Allah kai ne ga darar magabata, samfaran halittar rabbani girman ka ya wuce kalmata, ko rabbana bai faɗi duba ba na faɗa dan jazaba ba. Ya mai samu zance barin na da karshen aiki. Shi ne ga darar Allahu ba ai markini a mukami ba, wai san ilahu sanin gaske in ba ma'aikin Allah ba, waye bai tasiri da jiki in ba gwanin da na furta, yan uwa allura halakanta ba za faɗa dan sarrai ba. Kadarinsa ne ya rike kasai, kadarinsa ne ya rike sammai, kuma yagun sake karba Allahu ne ya danka mai, dukan haka ya akwai da rashi na jarabana na sara mai, aballa wa an kai ke ce ma wannan batun bai canza ba. Ya mai samu zance barin na da karshen aiki. Kutunoji shi al'azizi ne yana gaisuwa ga Rasulallah, kutuna ji shi alkaliku ne yana jinjinawa bibullah, kutuna ji shi almutakabbiru ne yana risinawa Rasulallah, dan martaba dan matsayinsa bai tabbace masa yaro ba. Komai isa komai matsayi na waninsa ce masa busa ne, donan in ƙara biya ma shi ta ko'ina mai iko ne, shi ne a can kuma gasha na me za ka ce kan wannan, ko ubangijin da ya kage shi bai markini a mukami ba. Ya mai samu zance barin na da karshen aiki. Shi kadai ne mai da kwai, kowa kira shi larura ne, shi ne mafarin lissafi, kowa kira shi da zero ne, shi ne ciki shi ne a waje, shi a ko'ina limami ne, ko wanda ya shi da shi ya fake ba za na boye wannan ba. Mutum ne ma'aiki ya fi mutumin daraja da girma gurrabba, tun ba bi'i tun ba a'a ba abin da Allah bai marba, kunin ilahu ka zauna lau in ma kirari ya abba, sannan kalamin can kauna da begen ka bani dalili ba. Ya mai samu zance barin na da karshen aiki. Kai jama'ar mu kusa nutsuwa ba a kira bai zo gumba, kula da bila da bi ke mar dan bai kama da ma'auna ba, dan dakata yin jabirki ban so a ce na huta ba, baban mu ne ke saita ni ya bani nake yin aikin ba, wato Sharif Sani na Kano da ya ce ma aiki ne a gaba, Allah ka kara mar kaunar Mamudu ba ta misali ba.